ni sunana Ibrahim Abdu, ina tare da matata Sara sannan Buzu, dukkan muna jihar Gidalungi ne, region din Maradi, kasar Niger. Ni da ni da matata Sara sannan Buzu, dukkan mu muna aiki a gidan radio na Kalkara na Gidalungi. Muna cikin rukuni na masu ɗaukar video na Spring Digital Green Project yau tsawon wata uku. Zuwa yau mun samar da video hudu, kwana dubu, wanke hannu, taimakawa wurin ciyar da yara da ban nono tsantsa. Amfanin da muke gani wurin tsara video, da farko kamin dai a tai wurin video ana tsari panel-panel bisa ga abin da za a yi. A shirya inda an kaga yayi ai inda kun an kaga kuma baye ba da yake gurfuna kuma a gyara in an ka kamin a zo wurin mai video ga camera din duka abin da ya kamata a yi shine za a yi na wurin camera din fasahar da ranar da muke dauka video muna yin sabko mu zo tun da sahi wannan dauka video har zuwa mareci wannan mijina ne muna da ya'a uku da shi ya karamar su murjana to tana da tana da shekara da wata guda muna alfahari da wannan sabuwar fasaha ta wayo mu al'umma kai ta hanyar video don ci gaban al'umma muna jin dadi sosai saboda farin cikin da muke gani da ƙarfin gwiwa da mutanen da ke kwaikwayo a video in muka ga ma cikin tele muna kallon tele in muka ga wurin da an kai dauka wanda bai daidai ba wurin video sai mun ce wa ni diba ga waccan dauka ta yi tsawo bisa ko kuma dai an yi dauka ba daidai ba gaskiya amfanin da muka samu gaskiya shina da dama wannan fasaha da ni koya za ta zama mini hanya ta samun unwani da mu'amala da jama'a har tsawon rayuwa ta amma ɗayan da nake da su yanzu ina fatan su bi wannan hanya sai fatan mu ne gura mu a ci gaba da taimaka mana ta fannin yin waɗannan ayyuka tare da taimaka da kayan aiki saboda mu ci gaba da wayewa al'umma kai da wannan abu ba ka yi ba ne sai ga wani haka zawa